To jama'a assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Abinda shugaban Hizba na jihar Kano yanke akan Hassan Makeup a yanzu bayan sallar magariban nan hakan ya dace dama a yi tuntuni kuma hakan ya dace a yi wa Hassan Makeup amma ba a yi masa ba. Sai yanzu da abubuwan da suka tunfara suka tunkaro wasu abubuwa da aka je aka kyakkyawan zama Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yanke wa Hassan Makeup. Wannan abin da ya Daurawa yanke wa Hassan Makeup mutanen sun yi farin ciki sannan kuma sun yi wa duniya bisa yadda suka tabbatar da inda da akwai irin su Daurawa to da dan iska bai suka taya wala ba. Daura ka hutu guda da ya yaba wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bisa yadda yake aiki bil haƙi da gaskiya. Don jan abin da Daura ka hutu guda da yanke akan Hassan Makeup da kuma abubuwan da Daurawa ya faɗa akan Hassan Makeup ku ƙara gyara zama ku biyo mu a cikin tasha mai albarka. Ku ci gaba da yi mana subscribing kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci mu ma ta mu ci. Abubuwan da Hassan Makeup aka yanke masa idan ka ji abin da aka yanke masa Daurawa yanke masa za ka ce gaskiya Daurawa ya san shari'a sannan kuma za ka ce Daurawa ya san hukunci kuma ya san abin da ya dace. Saboda ya ce barin Hassan Makeup ba a ɗauki wannan matakin a kansa ba wani ma zai iya ganin abin da ya sani ya ce kuma zai kwaikwaye su kuma nashi zunubi ma. Hakan ne sai ya ce kowa ne ubansa sai ya ga waye gatansa a Nijar ba ma a Najeriya ba. Buɗe da bakin Charlie shugaban ƙasar Najeriya ya fito ya faɗa wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce shi bai kima ya kashe sa ba saboda ya tsane shi ya tsane jinsa sannan kuma ya tsane kallon sa ko da a TikTok ne. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fito ya ƙara gaya wa duniya ya ce duk wani ɗan daudu da yake shirin aikata harkar daudu ya ce ba zai ce fasa ba sannan kuma ya ce shege ka fasa sun ɗaura ƙafa wando ɗaya da shi kenan. Ba kowa ne yi tsayin da haka ba yi ruwa yi tsaki aka saka Hassan Makeup a prison ba face Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Wasu suna cewa Fatima makamashi ce wasu kuma suna cewa Tima makamashi ce to duba ita bace ba kuma Tima bace ba kowa ne ya jagoranci wannan hukuncin ba kuma ya umarci a yakan ba face Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shugaban Hizba na kwamandan jihar Kano. Shi yanke wannan hukuncin da kansa saboda ya ga abin da yake ta gani akan Hassan Makeup kullum abin ƙara gaba yake ba baya yake ba. Ya duba ya auna ya tabbatar da Hassan Makeup ba zai shiru don Allah ba zai shiru saboda Allah ba in ba a ɗauki mataki mummunan mataki a kansa ba hakan ne zai hana shi shiruwa. Murja Ibrahim Kunya ta fito ta faɗa wa duniya ta ce gaskiya abin da Hassan aka yi wa Hassan Makeup ta ce ba a yi masa adalci ba sannan kuma ba duba masa ba. Ta ce ai wanda suka fi shi barna a duniya ana jin su kuma ana kallon su amma ba a sa su a gaba ba sai shi za a zo a suka gaba kirka shi. Ita ma Murja Ibrahim Kunya ta tono hukunta da kanta galma bisa yadda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa isa aka tafi mota domin a cafke ta a mata hukunci mai zafi. Hakan ne isa Murja Ibrahim Kunya ta bar cikin jihar Kano yanzu zancen da ake muku ba a san inda Murja ta faɗa ba sannan kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da shi da Daura ka hutu rarara sun ba da kuɗi gwaɓin kuɗaɗe wanda suka ce duk wanda ya gano inda Murja Ibrahim ta shiga to za su ba shi wannan kuɗaɗe amma wannan dalilin ne isa akwai abin da yasa Daura ka hutu rarara ice ba za a faɗa adadin kuɗin ba saboda in aka faɗa maka adadin kuɗin za ka raina abin da za ka yi amma in aka baka za ka tabbatar da an maka yanki talauci. Duk mutumin da ya san Daura ka hutu rarara ya san mutum ne wanda ya fi ƙarfin naira miliyan ɗaya zuwa naira miliyan 50 kawo kuwa wa ya san abin da zai baka wa san gida nawa za ka samu kuma san abin nawa za ka samu hakan ne ya bada wasiya kuma ya bada ujila mai zafi. Ya ce ga duk wanda ya ga inda Murja Ibrahim Kunya ta shiga ko kuma talabi ko kuma suka ji labari ma kawai su samu labari ingantacce a tura a tabbatar da gaskiyar abun sun ce ka kasa ta yanke saka in ji Daurawa kenan. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya jinjina wa Daura ka hutu rara bisa yadda yake tsayin daka bisa yake kawo ƙarshen ɓata gari mikon a matsayinsa na ɗan tafiya mikon ibada gudunmawa amma shi sai da ƙara bada gudunmawar a kama su. Wannan dalilin ne yasa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yawa Daura ka hutu rara addu'a yake cewa ubangiji Allah ya da nufinsa sannan kuma inda yake so ya kai bai kai ba ubangiji Allah ya cicciɓa ya kai shi saboda yadda ya ga Daura ka hutu rara yake ba shi goyon ba kuma yake ba shi ƙarfin gwiwa 100% akan kama ɓata garin masana'antar Kannywood. Murja Ibrahim Kunya ta fito ta faɗa wa Daura ka hutu rara wata magana wacce bata dace ta faɗa masa ba a matsayinta na ƙasƙantacciya ga masana'antar Kannywood har ake ce mata ita da take korariya har ta samu bakin da za ta dinga gawa shugaba irin Daura ka hutu rara wannan kalmar an yi tar da Allah wani da abubuwan da Murja ta faɗa wa rara.